Assalamu alaikum al'umma, kuna layya? Ina gaida ku, yau za mu magana biskar rarara, wai na ji yayi waka. Ashe bai da basira family. Ku bar dariya gida. Wallahi bagona loto ne. Waka shi duk ta maula ce. Ni abun da nake mamaki jama'a. Ni kai da ƙasa ba taka kana so a maido ma shugaba, to kenan an yi ta cida kana hakka cika koci ko mina na an kai. To in ba haka nan ina ruwanka da a hau da wani da an ka riga an kai shidda. Ko ya kun ka gani, ni abun na da bani mamaki. Sun daure ne kenan, in na gane ana cuta ana kwarai kenan. Allahu akbar, rarara an ba mu kunya. Duk waƙoƙin shi dai a maido mishi tsohon shugaba. Da ɗaya ci gaba da can abin da ya zamana ci ko kaji ko Allah. To kun ka ce cikin komanti, to ku fan masu kama mararara kun dai ji waƙoƙin shi duka a mai da tsohon shugaba, maulan shi duka ta tsohon shugaba, zaluncin shi duka a mai do mai tsohon shugaba. To mina na suka so su ce nan. Wa'azi na ni kai insha Allah, babu lahi ga ku damu. Ai go ka zar maido. Ai ne ai wa har ka go gai mamaken dinu. Aro bombu fa asiba wani don hankul talibai rana go hankul talibai don to president ke banga zuman dino ni ke so annaga hallaga do wani gine imayati to infono di manta aran gonwa gorne abawni wala wasu haru ba lokacin dariya na ba, ana nan da wa'azi na. Allahu akbar, karanta mana alhamdu ustaz. Kana can abinci na gina insha Allah, muna zuwa. Na so ya gyara na ayatun ta cikin can to babu laihi, mu ci gaba kenan. Allahu akbar, surarara an gaba ne. Daɗa cuta ta ci gira. An shidda wanda aka cin kashi da shi da ɗan raƙon ikon Allah. To ka sha naka yana ka koma garin ku zuwa zama. Ba dole na sai ka zo ka yi zamna Nijar. Ina ruwanka? Ɗan maula. In ba dan maula ka taɓa ganin 'yan Nijar wa mawaƙan Nijar sun tai suna maula garin ku? Ba su taya maula. Koko. Ina in gaskiya na ku zan invite in mawaƙoƙin musu garin ku za invite su, saboda kun san ba ku ba su wani abun kirki. Amma kullun naku sai dai a turo su Niger dada su kwashe inin na nasu, dan sun san dada mutanen mu na shugabannin mu suna kula da su ko sun san kima mutane ko. To insha Allah mu kuma muna magana da shugabannin mu na Niger, ku bar wannan abu, ku tsaya ku ci dadda na Niger, ku tsaya ku ci dadda malumai Niger, ku ba malumai Niger abin da suka so. Aka kula da ganga, ba a ci da ligina ba a ci da malumai gida ba, kuma za a ta ana kula da wani malumai. Kun ga lahina ni da kaina yau rabena da inci kaji na kai wata. Kawai kannin malumai suna can suna bisa membari suna kawai nan duka kakannin mu suna can wahala, ba ku sani ba. Amma ku tai ku dauko wani mawaki can da ganga na gida ba a kula da shi, a dauko na ganga da a prezo ya dabe muna da albarka. Bai kamata ba ku bar da ruwa sani. Lokacin sallah kai insha Allah sai da sun yi zuwa. Ina godiya big up la family, mu je mu yi sallah ga amance you talso na ku na family. Allah ya sa mu dace mu bace.